أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سورة العنكبوت. wannan sura an yi mata lagabi da wani kwaro wanda shike wulakantace a idan ainihin abin jama'a wanda ake kyama duk wanda aka ce ga gizage da an ce ga gizage za ka ga kowa ya miƙe yana bai sai ya taba jikin shi shi ne al'ankabut gizo-gizo a sun mai haizu isura bi surati al'ankabut mala ya ce an ambaci wannan sura da wannan suna na al'ankabut saboda mai li'annallaha daraba al'ankabut matsalan المشركين أولياء من دون الله. سو إذا الله ما دوك كي أشكي وانا سورة يا بعى مسالم جزء جزء. مسالم جزء جزء. وذن أبينا رشيم ما تعي رشيم أبينا السورة سو. قاينهم واتو مشركي. waɗanda suka ɗauki wasu abubuwan bauta ba Allah ba suke bautata musu suna neman wasu abubuwa na duniya wai ma haddana lahira daga wurin waɗannan gumaka daga cikinsu akwai duwatsu gumaka daga cikinsu akwai itatuwa gumaka daga cikinsu akwai dabbobi daga cikinsu akwai akwai ma waɗanda dukkan don lalacewa gaba ɗaya su kwaɗi suke bautata sai aka buga misali da bautan nan da suke yi da ainihin abin nan gizo-gizo al'ankabut saboda kamar yadda gizo-gizo bai da wani amfani wulakantacce ne ba zai iya maka komai ba haka gumakan da su waɗannan mushrikan suke ainihin abin nan bautatawa ba su iya musu amfanin komai sannan wulakantattu ne in aka haɗa su da Allah subhanahu wataala ko da da zinare da azurfa aka gina su su ababen bauta waɗanda ake bautatawa ba kawai itatuwa da sauransu ba ko mutum ne ka ɗauka kana bautata mishi ya zama a irin wannan matsayi na wulakanci da sauransu bai san komai ba a wurin Allah bai cancanta a bautata mishi ba komai ilimin shi komai mulkin shi komai hikimar shi da dabarar shi komai iya sihirin shi kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a ayata 41 inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamathalil 'ankabuti ittakhadhat bayta أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون آية تفتو قرر تاي بياني تنا نونا بما جزا جزا با ساكر ديكي يي ينا تأينهن أبنا دوكا دوك اللوكا تيا كامونا يا حدنا يا زاقيا نيمينين دسورنسو kuma a ce wai shi ne gida gida a wajen an kabot in ka zo ga shi nan shi ne ba shi ne a kan gidan ba wai gidan ya lullube shi ko ya abin nan ba a'a shi ne Allah maɗaukaki ya ce matsalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya misalin waɗannan da suka riƙi waɗansu a matsayin awliya ababen ƙauna
ababansu a matsayin wakil waliyansu kamar al-ankabut kai ka ce misalin giza-giza ne wannan giza-gizo ittakhadha al-baita dai bata lokaci akai saki-saki akai kyara akai menene na gida ai kowa ya san gidan giza-giza ne ko وإن أهان البيوت لبيت الأنكبوت للي مفي ولا كنتي مفي لا لا شوى مفي توزرشن جدا بشكا منيني جدن جزو جدن ونن جدن جزو جدن ساكر جزو جدن تو ونن يانا تجزو جزو دا إتا دا غما كان دا سكي بوت تاوا كودا دا zinare da azurfa haka abinan tafiyar su daya law kanu ya'lamun ina ma da ainihin abinan sun kasance sun sani da rusuwata lokacin su akan aikin banza ba su yi bauta ga wanda bai iya musu amfani a cikin wannan jumlar aya aka ciro al-ankabut da aka yi wannan sura laqabi da ita al-ankabut gizo gizo gizo-gizo ya samu kage yace wa waradat tasmiyatu fi kalami ummina aisha ambatan ita surar da wannan sunan yazo daga bakin uwar mu mamar mu aisha radiyallahu anha matar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam a inda tace kana annabi sallallahu alaihi wasallam يصلي في كسوف الشمس والفجر النبي صلى الله عليه وسلم يكن يصلى لوكاتين كسفه ورانا da kuma lokacin alfajr yusallati arba rak'at rak'o'i hudu idan rana ta kisfe ba ihu ake ana guje-guje ana koke-koke ana menene ba وأربع سجدات السجدات غدا هدو ما لا يقرأ في الركعة الأولى انت سيدتنا عائشة الركعة فرقو ينكرن سورة الأنكبوت daga bakin ita Aisha aka fara jin sunan ita wannan sura suratu me Ankabut sura gizo gizo yana karanta raka'a al-ula a raka'a ta farko yana karanta Ankabut ko suratu Rum a ta biyu yana karanta suratu Yasin akhrajahu Darqutni fi sunani babban makasudi a ina ne aka fara jin cewa ita wannan surar sunanta suratu Ankabut daga bakin ummuna sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha Allah madaukaki ya kara mata daraja malai sai wannan sura makkiya ce a makka aka saukar da ita don haka ta fi mai da hankali sosai a kan batun tauhidi aqida domin ainihin abin nan mafiya yawa ba kaɗan ba daga cikin ayoyin da aka saukar a makka ana karantar da aqida saboda kafin ka zo kana karantar da mu'amala su wane ne su wane ne su wane sai aqida ta zauna saboda haka kuke ganin tarin musulmi in babu aqida ya zama abinan Allah ya sauke amma waɗanda suke masu aqida su ne haƙiƙanin musulmai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin azurta kuma yake taimakawa da taimakon shi saboda suna tsare wannan aqida don haka ba a samu wa'azi ya haɗe abinan ƙasa ya ƙetare a ƙasashen waje da makamantansu ba sai da ainihin wato Malam Abubakar Mahmud Gumi ya fito yana karantar da aqida izalatul bid'a kamar sunna ta amshi tuta daga wurin Malam Abubakar Gumi ta zaga da ita duk kasan nan duk wani gari da ake jin ba za a iya zuwa a yi wa'azi kun san da mun isa mu zauna nan a ce wai ana tafsiri kuma da sunan izala masallaci wannan a ce wai an hadu ma ana sallah da fa babu ba dama a irin waɗannan garuruwa birnin Kaduna birnin Sokoto birnin Kano da ina ne da zarar an ce za a yi wa'azi a Sokoto ko a Kano to kamar tashin duniya
su kuma Allah madaukake cusawa ainihin yan izala bala'in aqida na san sai an yada wannan abin nan saboda haka daga ko ina zaka ga mutane table zaku gani fa tana cike da mutane daga ainihin abin nan Jimeta ko daga Kano ko daga Kaduna ko daga kawai ina za a je was me ake so a yada aqida aqidar me ta wasa ko ta gargajiya ko ta rudu a aqidar qala Allah qala Rasulullah aqidar da annabi Nuhu yayi wa'azi akanta annabi Ibrahim akanta yayi wa'azi ka gangaro har zuwa kansu annabi Musa da annabi Isa alayhi salam wanda aka cika ta a hannun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan alqur'anin da Allah madaukake ce al-yawma akmaltu lakum dinakum al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina a inda Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum ya Muhammad يا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يتي أيو أنتك مكو الدينك لك دقرانا بعد قاتن قادو كومي أورن كوا أنتك الدينك سبدا قدوة أنما سو بيجي بيجي ريقو دميني دي سوران سو قبادة سنكزا فهمتر اليوم أكملت لكم دينكم إن فللاك كينما إن ولدادات إن منيني دك الله وأتممت عليكم نعمتي ناتك مكو نعمتا نعمتا دونيا كينما تلاهيرا كينما dukiyane ainihin abin da ya shafi batun abinci ne abin da ya shafi zamantakewa da auratayya da duka alqur'ani ya riga ya kammala ba ya dai kowa yazo da koda kwara daya abu ya kara akai ba wannan shine aqida wannan shine izalatu bid'a ka mutu sunna wa raditu lakum al-islam ma'ana wannan musuluncin da annabi yazo da shi wanda aka saukarwa cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum shine kadai inji Allah ya yarda muku addini duk wanda ya kama wani rudu wani shehi wani kaza wani wali wani kaza wani kaza kaza abinda yazo da shi babu shi a cikin alqur'ani babu qala Allah babu qala Rasulullah ku bar mishi abin shi ku rike Allah ya ce manzon Allah ya ce ku rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين الله ما دوك كيتو والله إذا كو كبيشي وا شيهو وانو ولي واني وإن تطيعوه إذا كو كبيشي تهتدوا زاكو شريو كما قال الله جوا وما على الرسول إلا البلاغ كما والله أفيلن دعك سوكروا النبي يي بياني أكن وانن آية sai da gaba ɗaya ya tattara sahabbai ya tsaya ya miƙe ya hutuba a cikin hutubar yana cewa wallazi nafsi biyade ina rantsuwa da wanda rayuwa take hannun shi ma taraktu shay'an ban bar komai ba in zikiri kake nema neme shi a wurin idan istighfari kake nema wanne ne annabi yayi bai yi ba gashi nan a cikin alqur'ani gashi nan a cikin hadisi sahihai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan salati kake nema annabi sallallahu alaihi wasallam mai tambaya ya zo ya tambaye shi yace da Allah madaukake ce inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala annabi Allah da manzo suna salati ga annabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima yazo yace ya rasulullah mun san salati mun san menene sallama assalamu alaikum wa alaikum assalam to amma ba mun san salati ba menene salati ku duba wani babban abin mamaki annabi bai bashi amsa ba sai da hijira har mai tambayar ya damu me yasa yayi wa annabi irin wannan tambaya saboda annabi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyi bai magana bi san zuciya sai an yi mishi wahayi annabi fa kenan ba wai shehin ka ba annabi bai yin sai an yi mishi wahayi daga kan annabi duk wanda yace an yi mishi wahayi
na cewa ayi kaza ko abar kaza falala kaza ko wajibi kaza ko mene kowaye ya fadi ƙarya yake babu wani annabi sallallahu alaihi wasallam bayan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda yazo yace an bashi kaza an saukar mishi da kaza a ainihin ilimin ce yayi da awar me yayi da awar annabta la nabiyya ba'di inda annabi sallallahu ba annabi wanda Allah zai yi mishi magana ko ya sa mala'ika ya mishi magana a ce ai kaza ko a bar kaza ko menene annabi ya ce babu shi a bayana makana muhammadun aba ahadin min rijalikum maduna ba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatimin nabi نعم وكان الله وكان الله بكل شيء عليما ما كان محمد أبا أحد من رجالكم إنا ما سجاجيكو كين النبي نسو إنا ما سجيكو عيسو يا أنجيكو كين وان شيء وان وانين كذا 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 أنا ما قلنا ده النبي محمد صلى الله عليه وسلم الله يسمى ما كان محمد أبا أحد من رجالكم محمد bai kasance uban wani daga cikin mazajen ku ba bai kasance ba walakin sai dai shi muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulullah shi manzo ne na Allah dan sako ne na Allah Allah ya bashi amana ta sako wanda daga kanshi aka rufe kamar yadda muka yi bayani a baya shi ne shekamakon annabawa khatamar rasul ولكن رسول الله خاتم النبي شيني شي منزل الله ني كما تكمكن دو وسو وند الله زي ما كان يباس وانو حكمتي اي كذا كو ابر كذا فلا كذا ده سوره ير بابو دغ كانشي الف ان دي الله ما دوكي كاي واي فدي ماك تشيو ان بودي ا انا اكا بودي اكان وا اكا بودي الله يسامح داس امين so batun maganar aqida shine babban al'amari a koyarwar dukkan manzanni kamar yadda yake shine abin da ya zama ya dauki lokaci a karantarwar izalatul bid'a a kamata suna kuma har yanzu no compromise ba maganar ainihin sassauci saboda me don babu aqida duk aiki rusasshe ne idan aka samu aqida aiki dan kadan sai Allah ya madaukake turban ya maka lada ya turban ya maka lada wannan azumin da ake da irin falalar da ake fadi a kan shi da sallolin da ake a ciki da ciyarwa da menene wallahi in babu aqida in babu aqida sam Allah ya madaukake bai karba Allah ka samu da amin wannan ayatan da ayoyi 69 تسونو ستونا آية وموضوعها الرئيس مالا يسري كانوا أبن دتكي كرن تروا شيني سوى أن الإيمان ليس كلمة تقال فقط إيماني با كلمة سوى دا كوي أكي فدي دا باكي لا إله إلا الله لا إله إلا كوي شكينا حتى يصحبها الأعمال هل سي أيكي يا حدو دي لا إله إلا الله تنا نبين بندو كوكين الله لا إله إلا الله تنا نبين بارين نسنتر دو كوكي ودن دا الله يكفى أكان أبو بون دا نسنتر بابو محال التاوى كو حرم تاوى سيوى سي الله سبحانه بسا تن تنتا asama da kasa da gabas da yamma da kudu da arewa sai wa illa Allah sai Allah shi kadai wani Allah Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatu la ta'khudhuhu sinatu wa la nawm dole ka ta'an
kamar a tambaya wane ne wani Allah ne wane ne shi kul huwallahu ahad kul huwallahu ahad الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد kamar a tambaye ka washi wane ne Allah nan kaza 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 Allahu khaliqu kulli shay Allah shine mahallicin kowane irin ba sama da ƙasa da gabas da yamma da kudu da arewa da wanda ka sani da wanda baka sani ba da wanda an san su da waɗanda ba ko menene gaba daya waye mahallicin su Allah shine wa Allahu khaliqu kulli shay وهو على كل شيء وكيل الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل ذلكم الله ربكم فاعبدوه ونشين الله أبنجزنكو أبن بوت تاوركو شكني كبوت تامش duk wani abin da ake bautawa ku bar shi gefe guda ko kariya akai aka ce ana bautawa annabi muhammadu wannan kariya ne annabi muhammadu ba a bautata mishi shi da kansa ya ce ba a bautata mishi ba a bautatawa kowa sai Allah da annabi yana raye ka zo ka ce za ka yi mishi bauta in baka tuba ba sai ya sa a kashe ka dan kai mushrikanci kai abin da Allah bai gafartawa in aka mutu ba a tuba a kansa إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء وأنا سورة ثنا كانت تدع الصبر على الابتلاء ينهقولي ده دوريا ده تيجي وا ده ما يدع الأمر إيجا الله سبحانه وتعالى أكن جربا وإيري ده بند ده الله ما دوك كي جربا الأمة أجب لتكو كما ده بند yana daga cikin ainihin jarrabawa fatara yunwa da sauransu don ku tuna da waye mai kiyar wannan ne shine Allah ku koma ku bautata mishi ku roke shi ya yi muku ko ya jarrabawa irin ta gaba daya ku duba kwanan nan a cikin minti biyar wajen mutum miliyan nawa sun shiga halin kakanuka wajen dubu ɗari nawa sun mutu a ainihin abin nan Turkiya da Syria ku duba wurin da ainihin abin nan dauloli ne ma muna iya cewa na musulunci amma an saki addini ana ta yin abin da aka ga dama sabanin addini ba a irin Najeriya kawai ba har a irin su Turkiya da Syria wallahi Allah madaukaki bai sauko da bala'i da mai sai akwai dalili ai kuna da labari ko cikin minti nawa minti biyar girgiza ƙasa inna zalzalata sa'ati shay'un azim idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yan uwa ذلكم الله ربكم وانا شيني الله أبنجدون والله سمة الله الله ده يجرب تركيا ده سيريا ده وانا إيرن جربها ينا يجرب نيجيريا ينا يجرب كازينا ده كانو ده سوكوتو ده ما أينهم كوج والله ينا يجرب هان متانا مكا تو ابتلائي ينا نيري دبان دبان إذا يفعلوا تو سيأي تعدوا ibtila'i irin na rashin lafiya abubuwa ne masu sauki in ka gwada da ire-iren waɗannan ibtila'i mutum ya tashi yana kwanci da shi da ƴaƴan shi da iyalan shi da kawai ya farka shikenan a lahira mafiya yawa yara ƙanana ne suka tsira daga cikin ainihin manya-manyan gidaje uwa da uba da ƴan uwa da amma sai a ɗauki sai a jawo jariri wani ya yi kwana bakwai kwana goma a ƙarƙashin abin na gine-gine amma an fito shi da ran shi don ya zama aya
Allah ya sa mu dace so dan haka mu yi ta hakuri mu yi ta juriya mu yi ta addu'a idan mun samu jarraba daga cikin jarraba na hadda yunwa da muke cikin ta da talaucin da muke fama da shi wane ne mai azurtawa Allah wane ne mai talautarwa Allah haka da ko ba haka ba so a ce ba waɗannan ba ne su kawai ga su nan dai ba su da ikon yi in Allah bai yi ba to da haka mun roki Allah subhanahu wataala ya yaye mana mun shiga cikin watan Ramadan wata mai alfarma watan karba addu'a mun roke shi ya yaye mana bala'o'i da sauran ƴan uwanmu da suke ƙasashe daban-daban Allah ya yaye musu waɗannan bala'o'i da jarrabawa da sauransu idan Allah ya jarrabe mu Allah ya ba mu ikon dauriya mu ci wannan jarrabawa warida bi hukumillahi ta'ala kuma tana karantar da yadda da hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala duka za mu zo dake dake cikin yaddar Allah subhanahu wa ta'ala wazalika taklif sura tana da tushe daidai kamar guda uku tushe na farko shine ya tanawalu haqiqatul iman farkon za ku ga yana ainihin kawo batun bayani ne akan haqiqanin imani da sunna ta jarrabawa da fitina da kuma maso makomar mu'minai da kafirai akan duk waɗannan ainihin abubuwa sunna ta jarrabawa da ainihin abinan sauran duka al'amarin da ya shafi imanin da sauransu wato makomarsu duka suna komawa ga wa Allah subhanahu wa ta'ala makomar mu'minai za ta zama kyakkyawa makomar kafirai za ta zama mummuna wannan shine karin abinan jumla ta farko da ayoyin ita wannan sura ke karantar da mu sai al-umsur tsani wato tushe na biyu ya tanawalu qissas al-anbiya shi wannan kuma jumlar tana ainihin kawo wato qissosi da bayanai da labarai na annabawa kamar annabi Nuhu da annabi Ibrahim da Lut da Shu'aib abu fihi ishara ila kabilati Ad wa Thamud cikin waɗannan ainihin kisosi na waɗannan annabawa za a dan yi mana nuni akan waɗansu mutane da suka gabata da Allah madaukaki ya ba su ƙarfi ya ba su ainihin abinnan ni'ima ya ba su ƙwarewa da sauran su ne adawa da samudawa amma da suka sabawa Allah subhanahu wataala suka bi son zuciya suka bi son zuciya suka bar koyarwar waɗannan abin da manzanni sai Allah subhanahu wataala ya halakar da su ba su gagare Allah ba Allah ya ce wa amma Ad fa uhliku bi taghiya wa amma Thamud fa uhliku bi taghiya wa amma Ad fa uhliku bi rihin sarsarin atiya wane ne ya kawo wannan sakharaha alaihim sab'a layalin Allah subhanahu wataala sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fataral qawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya saboda mai saboda sun saba wa koyar manzanni sun ƙaryata manzannin Allah sun kiyada su tabbatar da ainihin tauhidi Allah madaukaki duk da ƙarfin su da power su da menene Allah ya halakar da su basu isa su gagare Allah subhanahu wa ta'ala ba wai sauru hadal qisas waɗannan qisosi suna suranta mana ma wujida min iqab abinda aka samu na ukuba wa fitan da fitin tunu daban-daban fi tariqid da'awa a ainihin hanya na da'awa yadda ake fama da ainihin wahala ana fama da challenges da jifa da kamawa a ɗaure da kashewa da tsenuwa da ɓatanci da makamantan ire-iren su amma duka wannan suna ce ta da'awa in kun yi haƙuri sai Allah maɗaukaki ya taimake ku kamar yadda ya taimaki waɗannan manzanni da aka buga misali a kansu wanda za mu ji a cikin wannan sura da yardar Allah subhanahu wa ta'ala wa yatahaddasu an tahawili min sha'ani hadhihi al-aqbad amama quwwati al-iman kuma yana yin magana akan ainihin wato irin barazana irin ainihin abinan tsoratarwa irin wato ainihin firgitarwa wanda cikin yardar Allah yake ainihin gaban
waɗannan matsaloli da fuskuloli da waɗanda suke gaban ainihin abin nan masu da'awa yadda za su zama wato amama kuwwatul iman a gaban kalmin imani da hukuma da ƴan iska da su zo sai sun kare wannan da'awa sai sun karyata ta sai sun yi menene amma cikin yardar Allah subhanahu wataala da'awan nan masu yinta za su tsaya da ƙarfin imani a gaban duk waɗannan bala'o'i da musibu sai Allah maɗaukaki ya taimake su sun samu nasara. Na sani a wannan garin akwai waɗanda ba zan fito in faɗi sunaye ba sun ba da notice cewa ko dukiyarsu za ta ƙare sai sun gama da izalatul bid'a wa iqamatus sunna suna da ƙarfi suna da fawa suna da dukiya ina suke yau ina suke an gama ita da awar fa saboda me saboda ta Allah ce saboda Allah ne ake yin ta so masu da'awa dole sai sun daure sai sun yi jihadi sun yi wahala sun yi aiki kamar yadda za mu ji a cikin wannan sura da yardar Allah subhanahu wa ta'ala wal i'timadi ala qudratillah da kuma ainihin dogaron masu da'awa zuwa ga tauhidi akan ikon Allah subhanahu wa ta'ala wal mudhi fi tablighi risalati da ci gaba ba wani ainihin shayi ba za da baya wajen isar da ainihin sakonnin Allah subhanahu wa ta'ala sakonni na kalmar la ilaha illallah tabbatar da aqida da cewa Allah ne kadai abin bautatawa da yin aiki da qala Allah qala rasulullah cikin yardar Allah subhanahu wa ta'ala wallahi tallahi waɗanda Allah madaukaki ya taimaka aka fara harkokin izalatul bid'a wa qamatus sunna da su Allah ya raya su suka zo wannan ainihin abin nan lokaci za su ƙara gaskata waɗannan kisosi cewa wallahi game da ainihin abin nan da'awa ta gaskiya waɗannan abubuwan gaskiya ne amma farki lima kun ta ɓan wasu za a waye gari a ce an samu masallaci irin wannan na izala waɗanne muke ta manaji da su akwai ma waɗanda da mun zo an gina za a binin a rushe wurin ma sai an tone saboda kada a kawo izala Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allah mu gode maka wata aqabatu sura على هذه القصص وعلى هذا القصص كما لدى أكربوتا وانا سورة تعريفي أوجن بيان رفي وانتا تعزو أين هند بيان رفي وا قوانا ننكسوسي بمثل دون إر مثال وانا ضربته إت سورة تبقاشي لهوان قوة الشرك دون أنونا منع ainihin launin ƙarfin mushrikanci da launin zalunci a gaban da'awa ta ainihin abin nan Allah subhanahu wa ta'ala wa hadhal masalu huwa baitul ankabut wannan misali shine wato gidan ainihin gizagizo ainihin gudan misalin fawa da ƙoƙari da na mushrikai da azzalimai na ƙoƙarin hana ainihin abin nan addinin Allah ya yadu baya da tasiri za a waye gari watakila in ka je a cikin shara ma ka danga abin din wannan abin nan na gizo-gizo da sauran na gidan gizo-gizo da sauransu amma su babu kamar su ka Allah ya khulaku kamar ba ahli ce su ba Allah shi kyauta sai asali na uku al-unsur salis shine ya tanawalu linnahya an mujadalati ahli alkitab ya ainihin kushi ayoyin sun yi bayani ne akan hani akan jayayya da ahli alkitab mummunar jayayya illa bil husna sai in jayayyar da za a yi dubet din da za a yi muqabala da za a yi ta hanya mai kyau ce da abubuwa waɗanda suke masu kyau za a kawo qala Allah qala rasulullah a turmije hancin waɗanda suke magana da awa ainihin akwai Allah ɗa akwai Allah uba akwai Allah uwa suke da awa trinity kenan ko da ainihin masu da'awar cewa isa Allah ne isa ba Allah ba ne
wane ne shi Isa Isa manzon Allah ne kamar yadda alqur'ani ya bayyana a cikin ayoyi da dama wane ne Musa Musa manzon Allah ne ba Allah bane ba abotatawa Musa balantana su Uzairu da makamantan ire-iren su za a ainihin kawo irin wannan wayatanawalu wahdatad din wannan ainihin jumla ta ainihin abin karshe za ta kawo wato ainihin haduwar ainihin addini wal aqida wal iman haduwar ainihin addini da aqida da imani na dukkan manzanni na Allah na dukkan addini da Allah subhanahu wataala ya saukar imanin da ya guda ne dukkan shi ya sauka ne akan me la ilaha illallah zamanin nuhu rasulullah zamanin ibrahim ibrahim rasulullah zamanin annabi ainihin abin sulaiman da daud da sauransu kuma manzannin Allah zamanin annabi Musa Musa rasulullah zamanin annabi Isa Isa rasulullah zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammadur rasulullah والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سماهم في وجوههم أثر السجود ذلك مثلهم التوراة ومن استطاعه فآزره فاستغلظ واستوى على سوقه يؤذي الزراء ليغيظ بهم الكفار Allah ka samu dace Allah ka tabbatar da mu akan addini na waɗannan manzanninka aqida ta la ilaha illallah mu tsaya akan Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa tahaddi zalika ma addin alqayyim da haduwar wannan tare da wannan addini mi kake wanne ne shi wanda Allah ya ce zalika addin alqayyim wannan shine addini wanda shike mi kake ah Allah rahma assalamu alaikum wa rahmatullah يا مرحبا كائس ولافيا مرحبا الذي يجحد به الكافرون الدين النميكيكي نقوري الدين يبدا ديا نا الله سبحانه وتعالى ادورا كسا غبا ديا ودين شي ان الدين عند الله الاسلام الدين يدجي كربي اورن الله شيني مي الاسلام اكن شيني دك ودان مزاني سيكي الذي يجحد به الكافر وان الكافر سيكي مسنتاش ويختتم بالتثبيت والبشرى والطمأنينة للمجاهدين في الله وانهم اينهم ابن اصلي نكرشين اوكو ينا تكاوا دا تبتر دا تبتر دا بشارة دا سامو نزوة غسوة المجاهدين في سبيل الله ما سيهن ايكي ما سيهن جهادي دا دوكير ما سيهن جهادي da ilminsu masu yin jihadi da mulkinsu masu yin jihadi da kujerarsu masu yin jihadi masu yin jihadi masu yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah al-muhtadina ila sabili waɗanda suke shiryewa zuwa ga tafarki na Allah subhanahu wa ta'ala Allah ka samu dace yayi lokacin yau biyu ga watan Ramadan na wannan shekara 1444 wanda ya daidai da 24 ga watan 3 shekara ta 2023 Allah subhanahu wataala ya sa mun dace abubuwan da muka faɗi daidai Allah ka ba mu lada waɗanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana Allah ya sanya mu cikin bayi shi waɗanda zai yi wa rahama a cikin wannan wata mai albarka Allah ya sanya mu mu samu cikakken lada na zama da muka yi don karanta da fassara da sauraron waɗannan ainihin abin nan bayanai na tafsirin ayoyin Allah subhanahu wataala Allah ka sa mu dace kamar yadda ainihin da yaddar Allah subhanahu wataala muka kawo daidai wannan lokaci ya rage dan lokaci kadan a sharuwa muna fata Allah subhanahu wataala ya sa mu shara ruwa lafiya ya azuta mu cikin waɗanda za su tsayo a cikin wannan dare don ainihin abin nan yin salloli koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya sa mu zama cikin waɗanda kada shedan ya samu galaba a kansu kuma ya azuta mu da azuntar na gobe lafiya Allah ya sa mu dace Allahumma sai ayi mana addu'a kamar yadda nace yana da muhimmanci wannan irin yanayi da muke ciki an gama zabubbuka abin da ya rage waɗanda aka zaba su hukujera
kun san Allah madaukaki akwai shi da jarabawa musamman ire-iren wannan abin da aka yi to mai ta roƙon Allah subhanahu wataala waɗannan shugabannin Allah madaukaki ya kama hannunsu zuwa ga samun nasara ya azurta su da yin adalci da tabbatar da gaskiya da riƙon amana mu kuma Allah ya azurta mu da yi musu addu'a Allah ya sa kada mu kasance masu tsine musu masu zagin su domin kada lalacewa ta shafe su ta shafe mu assalamu alaikum اللهم إنا نسألك للخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي من عذاب الآخرة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.